a soyayya ta na sa rariya dan in guji cuta Allah ne mai kariya kuma na dace dan na samu mai tarbiya lafazanta da daɗi samsam ba ta a shariya na zangonin so dole a yi mini jiniya inda ta hoki yau ɗauki kimantar ba ta soyayya. Shigo kayo aiki dole in maka sa kaiya. Rariya ayya ruwan sama in kaga yayi zubowa ai da mai dace aure in kaga yayi daurewa wannan kauna ce kyautar Allah na da yawa daga mai baiwa ce shi ya hada mu da ke kan kauna an ce mun dace in na rasa ki a soyayya sai na mace ko ku jiki ya bar aiki tun garabin shi ya saya. A haku da dama kai na ka dube, na faɗa wa iyaye kai ne zabe, littafin so ciki babe sunan kai na ciki fannin hobe, kowa ka gani a cikin littafin galibi dole nan sa bai mulki ko ka sarautar soyayya. San kaɗe na yau na sarariya ke ce kika zamsa ba zaɓi na a soyayya. Saraniya ke ce kika zamsa ba zaɓi na a soyayya.